da ɗumi-ɗuminta Ganduje shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya yi mubaya'a, shi ma ya ce ya bi, wato ya yi mubaya'a ga sarki Khalifa Muhammadu Sunusi na biyu, sarkin jihar Kano, sarki na 16. Khalifa Muhammadu Sunusi na biyu, sarkin jihar Kano, wanda doka ta ɗora shi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabiru Yusuf. Yau Ganduje da shi da iyalansa sun yi mubaya'a ga wannan sarki mai daraja, ga wannan sarki mai iko, ga wannan sarki mai kwalliya, ga wannan sarki mai cike da ado, wato Khalifa Muhammadu Sunusi na biyu. Yau Ganduje da shi da iyalansa sun yi mubaya'a, sun bi sarki Sunusi a matsayin sarkin jihar Kano. Sun yi watsi da Allah Aminu Makabarta, sun yi watsi da Allah Aminu Rigirgi, sun yi watsi da Allah Aminu sarkin gangan. Saboda haka sarki Muhammadu Sunusi na biyu, Ubangiji Allah ya ci gaba da riko, ya dafa maka.